danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mutuwa. Kudi da samu alkuran ka gama bugawa na sai kana ga mutane gaba ɗaya sun koma makin ka gane ni fa yanzu fa ko iro na gama komawa ga Allah in kana ga ba za a gane mu da wuri ba to mi abin nan in za a gane mu da wuri ko kan ni dan kudi na wallahi harkan bokanci za a samu kuɗi matan gwamnoni yan kasuwa ka san duk sun dogara da boka alkuran da wani na san kuma na iya rasa ina wannan ƙaryan da muka saba shi za mu a'udhu billahi ba ko mu ce a mutum aiki ba zai yi ba ya nemo fuffuken a gaban har fuffuken wani ida ku dakata tukunna ma waya ne zai fito mana abokan ni ne boka kai sai da ka zama aljini na zan ka iya canza murya kai kuma kai ne wanda zaka yi wannan zaka shigo mana da baki shigo mana ciki to amma ka gane ni ya wale shi wannan ka gane tunda zamu mun san abin namun da gane dubu yayi ne a da can baya zamu je mu yi waye zamu je mu yi ka gane ai kai ka manta ne kana cewa dubu yayi ne kallon lokacin ran balla shi ma zo mu more kan sake amma kana ga yanzu ina zamu je ba bayan gari akwai bayan gari mu can gefen gari akwai wani dan kauye wajen nan namu je mu buga harka ba gane mu ba kai can namu je kawai mu harka bambu sa kai kawai ai ba jama'a fara ko kuna ka tama tukuni na tuna ma kai fa kai da ka fito mun fa aljini kira ka fito da mu shigo mana da baki fa ka gane mun gama ba an mutu da kawai mu sa kai ba mu ya kai ya sa kai kawai eh wan gari alquran ka tsoro kuma gaban tsoro ka tsoro kuma gaban tsoro buyagi ku tara su buyagi kai na san na iso kusan gidan bokan nan fa bari in dakata daga nan gurin ina ga zai assalamu alaikum kai ba sallama anan me ke taba da kai na zo ne akan kasuwanci to zo ka zo da gefen nan me sunanka sunana Malam Adamu to me ke taba da kai ina da shago ne kuma ina da makota guda uku Hassan da Musa da Malam Adamu faru to muna kasuwanci ne na wacce ba yake ta yi a kullun nasu kuma sai bunƙasa yake ta yi to yanzu barin ma iso zuwa ga boka bukatar ka za ta biya gafara dai boka an yi bako boka yanzu abin da ke ciki boka yana ciki yana dan ganawa da wasu manya-manyan aljanu ne akwai baki da aljanu suka kawo mar amma ka dan tsaya ka jira shi bukatar ka za ta biya ai ka kawo
kuka ne kuma za a share maka kukanka. Jira ni ina zuwa. Ina jin ka. Kira shi ne? Me faɗa ma? Sunan shi Adamu. Yana da shago, yana da makota guda 3. Hassan da Musa da Sani. Ka faɗa wa Yawale. Ka faɗa wa Yawale fa. Ka faɗa wa Yawale. ina ji. Yanzu abin da za a yi ka shiga. Boka sun gama tattaunawa. Salamu alaikum. Kai! Ba a sallama a nan. Juya! Ko ba ka taho da baya kana kakkaryawa. Kar ka zauna a nan. Dan sarkin aljani kunduru jikan yaga yana bacci karkata da shi da wata nan. Bana Adamu. Kai gunyanya. Gwenye. Gwe. Ka zo nan bukatan ka ta biya. Kai auta. Dan sarki jikan sarki babanka sarki kai ma sarki an buga da kai an bar ku. Shekara 8,000 kana shan nono. Ayya! Yay! Yake tafa da kai. Dakata ma, bari kira ɗan sarki jikan sarki baban sarki shi ma sarki. Ya zo ma bayani da kanshi. Dakata. Kai auta ɗan sarki jikan sarki babanka sarki kai ma sarki. Ka zo ana neman ka. Ayyare kai soke. Dakata ba abin da ne ma. Mun sa abin da ka taba da kai. Kana da shago ne? Da malam Sani da malam Musa da malam Sam. Nasu kasuwansu yana bunƙasa. Naka kuma ba bunƙasa ya cin baya ko? To kasuwan da za a maka ce. Hakuri auta. Haka ne? Haka ne. To aikin ya biya. Malam Hassan ne ma wannan asirin. Auta ya tafi. Da ka je ka nemo agwagwa. Ka je ka nemo hantan kiyashi. Da kunkawan. Kurman. Bera. Na ga abin da ka je ka samu. Yanzu a ina zan samu abin da ka faɗa ba inda a duniyan nan za a je a samu wannan abu. Ajiye kudin. Ajiye a nan. Da mu turi 'yar sarkin aljana. Da dai ta nemo mana. Juya da baba kana kwat. Juya da baba kana kwat. Ka tsoro kuma gaban tsoro. Jama'a assalamu alaikum, sunana Musa Yamma wanda aka fi sani da Iro a cikin fim ɗin Buyayi. To,
jama'a mun ji daɗi mun gode sosai muna goyon baya da irin bibiyan mu da kuke da kallon da kuke da sa mana albarkar da kuke a cikin gudun biyu mun ji daɗi sosai mun gode sai wasu korafi da jama'a suka kai akan time yayi kaɗan to already Allah ya ramu gyara da mu da yake ninka time da yake ciki kuma za mu gyara buyagi dai mun yi shi comedy duk wanda ya kalla farko ya kalla wannan series comedy to buyagi mun gyara shi masa mu da shi normal film da ana comedy kaɗan a ciki za mu kawo time din shi mu ninka kuma za mu kawo mata in Allah da cin episode 6 za mu kawo mata a cikin namu da aka da shi a episode 5 saboda muna shirye-shiryen gyare-gyaren shirayen da ku babu mun gudu su sai bibiyan mu da kuke yi sosai mun ji korafin mutane daban-daban akan time kuma jama'a kuma na uzuri mu sabi ne yan koyo ne mu karfin gwiwan ku na ba mu shawarwari ku yi abu kaza na wannan abu kaza muke yin to wannan kwanan da kuke mana gaskiya mun ji daɗi kore sosai burin mu dai kawai kuma subscribing a Buyagi TV wurin nan ƙararrawan sanarwa a Buyagi TV don Allah da ta gyara muku nan da wasu kwanaki da mu dawo Buyagi dai dawo normal film na da jefa comedy kamar yadda kuke faɗa da raɗa muku timing da kuke so mun gode sosai musu ya kullum mu na ku ne duk wannan wahalar muke sha saboda ku muke yi ko matan already kamar yadda muka ƙara mu kawo mata da mu kawo mata sosai a cikin Buyagi jama'a assalamu alaikum mun gode sosai. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abubakar Abdullahi wanda aka fi sani da A.A. Dixon jarumi a cikin fim ɗin Buyagi. Muna matukar godiya masoyanmu da kuke bibiyan mu a channel namu YouTube mai suna Buyagi TV. Kuke mana subscribing kuma kuke danna mana ƙararrawa. Muna godiya muna jinjina muku sosai. Sannan muna farin cikin sanar muku da cewa Buyagi dai da kuka sani Buyagi comedians muka sako to haka ne kuma muna dan taɓa comedy to muna so mu sanar muku da cewa za mu gyara shi ya dawo film normal ma'ana za mu cire wannan comedy da muke dan muna jin wasu abubuwa da dama da yake dan shigowa kunan mu akan wannan film mai suna Buyagi to gaskiya mun gode sannan masoyan mu ne suke mana comment akan ya kamata mu gyara tsarin shi mu cire wannan comedy mu tafiyar da shi normal to muna fatan masoyan mu za ku biyo mu ku kalli wannan film mai suna Buyagi za mu cire muku episode 7 daga nan za mu daina Buyagin nan za a koma film normal sannan kuma muna jin wasu irin comment da ake kawowa game da mata normal ne akwai mata a cikin Buyagi ku biyo mu matoti ma ba matawa a cikin Buyagi in Allah ya yarda muna jiran ku masoya muna godiya dan na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai zaran mu Umaimake nake so cikin yan mata ki furta kina so na ko zan ji daɗi cikin raina Umaimake nake so cikin yan mata ki furta kina so na ko zan ji daɗi cikin raina Ina ni ke ce mai kyan idaniya samun kina zarce maza a duniya dan kin zambiya mai kyau da tarbiya maradin raina ke ce annuwan zuciya na rasa kina kauce zama a duniya yarda da ni ke ce mai haskaka zuciya Umaimake nake so cikin yan mata ki furta kina so na ko zan ji daɗi cikin raina Umaimatin kina karama na nuna ina sanki na ce da kwansan ki a zuciya har kika kai mataki na aminta digirin sidiku ya ni kan bambarin ki zan kula da ke a soyayya dukkan haƙi zana baki burina auren kin dauke kin kai ki daki ki so mai san ki ko da zuciya za ta samu sauki Umaimake nake so cikin yan mata ki furta kina so na ko zan ji daɗi cikin raina Umaimake furtan so na ji da kunnina da zuciya ranar za ta daina yin kuna ni zan sanar ma ummi na da abbana na samu wacce nake so maradin raina babu ke ni ma babu ni taho mu zauna da ni kin ji dargata Umaimake nake so cikin yan mata ki furta kina so na ko zan ji daɗi cikin raina Umaimake nake so cikin yan mata ki furta kina so na ko zan ji daɗi cikin raina na same ki zaki san min garkuwa duniya ta za ta zamto min sabuwa na amince ni da ke
kar so umaimake nake so a zuciya ta ba yake umai mahautar mata umaimake nake so cikin yan mata ki furta kina so na ko zan ji daɗi cikin raina mai sadiki na ki mai san ki yar uwa kullun tunanin ki ya sa na damuwa saboda ke nake ta wake ga gaisuwa soyayyar ki ta zamo min tamkar ruwa ba ruwa samsam ba a rayuwa ba ruwa samsam ba a rayuwa.